A yau mun zo garin Gwati, jihar Zandar. A wannan bidiyo za mu ganin amfanin tsarin iyali. السلام عليكم. من عليك السلام. لمن سند زوا؟ أنزل لا فيها. من لا فيها. تمام الله. تمام الله. دعا. أجمع غنى كهيتو كود دعا ونيا هو كهيتو. أنا غنى مامي كي باش مسألة شيء. تمام الله. يا كسوجيا كجيت تكنتي. ميكغني. يا ناجي كنت بيني دهن شن ناجي كسوا عقد كي أبان ناجي كسوا نبيو جد لكتا ناغني. ‫أن malati yan tamuwa yan kwamso duka naga abun ba kyau mutane yara kankana da uwayensu duka a zaune abun da ruya ana na abun ba kyau ni man kace ka biyo kasuwa je ka ga ba kyau ka biyo likita ita ma haka nan a ganin ka me ya ka haka to ni abun da na gani banda matsala abincin ma ina ga har da matsala ta rishin tsari na iyalinmu banda wannan ma yawanci matan namu suna aihuwai yara masu karancin yauni ciki da goyo shike sawa matan namu suke sakaci da sauran wasu kankanan yara kenan liman yin hutu yana ka iyalin matsala kwarai kwa wannan hutun shine yake sawa mu samu iyali masu lafiya mu samu yara da ilimi da hazaka kenan shi yasa muka ga yaran nan na Salisu masha Allah to wani mataki ne ya kamata mu dauka assalamu alaikum wa alaikum assalam yawa dan halabba kauye ambato bismillah zamna na kwananku lahiya lau lahiya kuke tambaya ta eh tambaya ce gare mu yadda kake kana tsara iyalinka tsarin iyalai yana sa mu samu yara masu koshin lahiya eh Salisu wai shi tsarin iyalin nan bai tsaye da aihuwa tsarin iyali bai hana aihuwa a addinance ma a musulunce muka muna da taimako da muke badawa mu ba mace domin ta samu hutu akan bisa aihuwa wannan ba haramun bane ba kenan mun gani a Qur'ani أو ده متون ديك المجدين ياسا أكويلك أنين ده أكيبا يا مشي إرما أن يارن تسي يا جيجي يا زم سوسي يا سامو هو تا سوسي كم زا أساك ساموني لو دوما أسامي على وده تطلع هيو وده كبا بونا متلو ليني زنا أبدا الله رجع يكاو يا وبيان أبان دليمة يهدي نمجد مشي سنا يزوا لكتا زاب سارين يلان دسكيسو بيان هكنا ما أنا قرن ما أكوي وكيل لكتوتشم ما سبب ده ما غني to Salisu mun gode wannan bayani da kamu mun ji dadin shi kuma da lani ma na gode zan tashi kuma da kuma shi mu tashi ne juma'a kina lokacin juma'a yayi sai ku tafi ko a tafi gidaje a ne ne lokacin shi shi da juma'a ni gida zan tafi gidan Lamsiya matar Salisu to gaida su a dawo lahiya السلام عليكم اين انتم بسم الله انا كوانا اي الله اين هو انا كوانا غيدا انا غزيه غزيه انا يارا اي الله او مار الله انا سبيبي اهي سلو انا سمنينا انا غيدا الله اهي سلو يا مسسره يارا سوقي انتي يا منين كيكي واس كمال الدين تبارك الله كيكي غنين سا هكا سن جاجيدي سن ملمجي نيني سرين كينكي نيني كيكي واس كاي هكا bane sirrin komai annan ban da sirrin komai tsarin iyali ne kawai muke yin da mai gidana menene amfanin tsarin iyali Lamsiya aina tsarin iyali shine sa sararin aihuwa tsakanin uwa da kani eh Lamsiya ne kamata mu yi don mu sa sarari tsakanin aihuwa da aihuwa ya kamata ki je likita ke da mijinki ku zabi irin kwayoyin sa sararin da kuke so Lamsiya wannan kwayoyin muka amso su yaya ne zamu yi da su kwayoyin ne ya kamata mu sha su akai akai ma mun ci mu shawara mu je likita ma ya kace likita shawara sai ya kwayoyin nan aka sha basu sa mutum matsalar komi kwayoyin nan basu da matsalar komi ya kamata ne ki sha su inda likita ya gai wasu daga cikin kwayoyin suna sa matsala dan amma ita tana wucewa kuma tsarin iyali a likita kyauta ne Lamsiya wannan kwayoyin basu hana mace aihuwa a abada ha basu hana aihuwa mace daga tabar shan su
za su samu juna biyu amma mace tsaya da wanka menene ya kamata ta yi tsakanin tsaya da wanka kamata ne ta je likita ta samu cikakken bayani bisa kan tsarin iyali kuma ki samu kwarorin tsarin iyali kuma shi take ba nono tsatsa kuma tana ba ran ta ne tsawon wata shida ba ta ga wankin ta ba kwana 40 bayan haihuwa me ya kamata mace ta yi mace ta tai gidan likita dan samun bayani kuma da matakan tsarin iyali aina ina wa ki shawara ki je ki zo wa mijin ki shawara gurin tsarin iyali na gode Lamsiya ta yi gidan wani ma aina ona gode bara ta shi ta tsaka ne ka ndarshin السلام عليكم. أما عليكم السلام. ما لعبش. سلم كده زوا. تو سالس أنا جرا. أنا جرا الله. تو كاي بقى. تو ما دلنا. سلم كده زوا. تو سالس أنا. تو جرا تكي بان وانا لباري. شين أنا تي تو قال إن سايو تجبا. تو ما دلنا. إن زو مجي لباري دبا تينكا. تو ما دلنا. ما دلنا. تو ما دلنا. سالن يا الله. ما لعبش. تو. شين سا سالن أيوة سكان أيوة دون أي. تو ينزل سالسو. Wane mataki zamu bi? A bashe sai kun yi amfani da tsarin iyali. To. Menene ma'aurata ya kamata su yi don gujewar samun juna biyu kafin dan su ya kai wata 24? Tsarin iyali. In kuna so ku shiga wannan tsarin, sai kai shawara kai da mai dakin ku. Ku samu guri mai sirri ku tattauna kai da matar. Ku tattauna kamar matsalolin da lalitsa take kawowa. Kuma da matsalolin tattalin arziki na iyali. Ku tattauna a bashi kan mota da amfani da tsarin iyali. Yaya ma'aurata ya kamata su tattauna saman tsarin iyali? Ku nemi wuri mai sirri, ku zauna ku kaɗai, ku tattauna saman haɗarin da rirtsa ke haddasawa. Kuma da matsalolin da rirtsa ke haddasa ma tattalin arzikin iyali. Ku tattauna saman mafita da tsarin iyali. Ku ɗauki matakai. Kuma mai gida ya kamata su je likita don su samu cikakken bayani. Malam Salisu, wani matakai ne ya kamata gida ya ɗauka wajen kare lalitsa? Ya kamata mace da miji su yi shawara su tafi gidan likita don su samu matakan tsarin iyali da ya dace da su kuma miji ya tabbatar da matar shi tana bin ka'idodin ɗaukan magani. Na zo ni da iyalina ne don mu samu cikakken bayani wajen tsarin iyali. To kamar zawar da kuka yi dama ma shi tsarin iyali ya shahi mace da mijinta. Ita tsarin iyali malam da ake yin ta a hanyoyi suna zuwa daga wajen uku ne zuwa hudu. Akwai hanya, akwai kwayoyi da ake sha, akwai allura da ake yi, kuma akwai sinadarai da ake sawa a damtse. Bayan wannan kuma akwai hular mazakunta da mace ko namiji za ta yi amfani da shi. Yanzu bayan wannan matakan kuma akwai hanya ɗaya shine baikon nono tsantsa. Ana so mace daga ta aihu ta ba ɗanta nono har tsawon wata shida. Shi ma hanya ce da za ta kare uwal da samun juna biyu dan da nan bata shirya ba. To bayan duka wannan hanyoyin ko matakan da na zana muku, yanzu zaɓe zai komo ga
ku hanyar da kuka ga tafiye muku ita ce za ku zaba likita yanzu mun gode magana da jawayin da aka mana mun dauki duk abin da aka mu amma kuma za mu je gida yanzu da ni da mai daki na mu yi shawara kuma mu ga wani irin matakai ya dace mana sannan mu dawo to madalla to madalla to sai Allah ya kawo mu menene mai gida ya kamata yayi dan kariyar rutsa mai gida ya raka matar shi gidan likita dan zaben matakan tsarin iyali mai gida ya tabbatar da matar shi na amfani da maganin tsarin iyali amfani da tsarin iyali yana sa matan musu huta kuma mu sami yara masu koshin lafiya malam salisu mu ha za mu tashi kuma mun gode da wannan samun bayani da muka yi na tsarin iyali to madalla Allah ya kiyaye to madalla to madalla to madalla mu ma mun gode to madalla madalla ina kira da ma'aurata su yi ka shawara tsakanin su dan dauka matakan tsarin iyali mun ga matakan tsarin iyali ina sa mace ta huta yaron da Allah ya baka ya kasance ya warware ya samu lafiya kana a samu kasa da shi kina misali ko da an samu kasa da shi ba haramun bane ba ka tafi ka nemi abubuwan da zaka ba uwar shi ta ci ta sha domin ta huta yaron ta ya warware a samu wani yaron lafiyayye kanan kenan a maida mu kan musulmi a musulunci mun yarda da shi abin bai kasance mana ba haramun mun yarda da wannan abin da ke daga ciki shi kula da wannan fi sabilillah muna jan hankalin ƴan uwanmu almajiri da sauran mamu gaba ki daya gaskiya ba haramun